Allah sarki. Ai tun da nake ta jiran ki a nan din sai kuma yanzu Allah ya kaki. Wallahi. Ya hakuri talle na barka a. Allah sarki. Kin san da zan wuce ta can wannan mun haɗu da mai gidan. Na tsaya muka gaisa da shi muka ƙara gaisa don tabbatar masa da abin da zuciyata take gaya mu. Talle. Kada ka sake zuwa nan kofar gida. Kadan ka sake zuwa sai na kashe ka. Kuma kar ka gaya mata abin da na gaya maka. Kuma ka gaya wa dukkan wanda kake tare da shi. Lungu da saƙo inda kake shiga ina tare da kai. Ka ji abin da na gaya maka? To ni ko maganar da na matalle ne ya bata masa rai. Salamu alaikum. Tunanin me kake ne? Tunanin me kake? Ba komai. Aba abokina. Tun lazu na zo sai magana nake yana sallama baka ji ni ba. Kaga idan tunanin lantana ne ka kwantar da hankalinka. Lantana kamar ka same ta ne. A'a. A'a. Ban gane me kake nufi ba. Haka ne. Ka san me zamu? A yanzu zuwa za kai ka tayi mu tafi. Ana yin sallah kai ga lantana ni ga ai matsalan ne akwai wani kanin babanmu an kai shi binni za a yi mata tiyata sai baban namu yace ni zan je in zauna a kusa da shi to yanzu gurin sa ne lantana ce fa ka zo mu je da ka can ma ga mai kauce binnin ga kai da lantana ni ga laure a ai ni kawai ka bani dai kanin baban namu shi ma ina son shi ina son lantana fa to ban gane ba to ba ba fallasa me san nata ne ba ko me shi ma kannin tsohon namu ina son shi ita fa lantana ce fa ina ga gata nan dai lantana ce fa in ana sallah ba a magana to ni yanzu bari in je da kanan idan na gama yin ƙara sagulin laura to Allah ya da kai to amma mu Allah ya da kai lafiya wannan naman ka gaba ɗaya ba zai 2000 ba wannan akuya ce wanda ya siye ka yanka asara zai yanka ka ji zai zaka wani ɗebi jiki ka tafi da zaka haɗa tsiya ba laura akan ki ba abin da ba zan iya ba dubai kira to ni ba yanzu ban ki akan ki ba in je kan bakin titin titiri ta zo in kwanta a gaban da tafi ta kaina akan ki Kai? tabbata zai nake kamar maza da ranar nan ai abin nan wallahi Kayar ka ba ni kunya. wallahi kina ji ko ni da kike gani kina ji ko ni na gaya miki ban kin kwanta ba titiri ta kai na akan ki Kai. Ban ce ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba. A yanzu kuma kayan shiru me ya faru? Na ce ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ka iji ko? To bari ka ji in gaya maka. Daga yau. Ya muna yau. kuma za ka ja baki kai. Kuma kakka gaya mata abin da na gaya maka in ba ka bashe na kashe ka. La ilaha illallah ina kuma za ka je? Aikin nan ake yi ba a gama ba? A'a. Allah ya taimake kiran ke dai. Kai ne a gidan yau? Allah ya kara miki lafiya. Dan ke dai kin san an ce tsegumi daɗi yake amma in ya fito da kuɗi. Faɗansa kuma da daɗi. Na zo in taya ki minna. Sabon sarki da aka samu ranke daɗi. Ina godiya. Mai baki shawara kajin nan da dabbobin na ranke daɗi. A rike su hannu bibbiyu. Sannan baka da matsala. Allah ya taimake ranke Baka da matsala insha Allah. Ka kwantar da hankali. Saboda sarauta ta samu. Sai dai kuma mukami na leƙa gari ranke daɗi. Aka kwantar da hankali. In dai wannan mukamin ne ka same shi. Ina son kai dai ka ci gaba da aikinka. Allah ya taimake insha Allah ka samu. Allah ya taimake ina godiya a ji a ci gaba da aiki. To na gode ranke daɗi. Yawwa. Sai dai kuma ta kada a ce na zo na dan fata dan mana abu. Ai ka san ba ma haka ne. Tsakani na da kai ai ba haka. Aka kwantar da hankalinka yadda ka faɗa anan zamu binne. To na gode ranke daɗi. Na gode. To sai an jima. Yawwa. Ina kike ne?
Ha? Hula kawai ki dauko hula kuma shiru? Ha? Wa. Abin da suke so in shaida maki. Kin san abin da yasa tafiyar nan ta zo. A lokaci kaɗan ne zan kama ya tafi. Kan gane? A zauna a yi addu'a da kuma tunanin da na yi a zuciyata. Garin nan ya gari irin wannan a ce an tafi an bashi sasakai ba wani wanda ya maga isa da aka bayar wanda zai rike gari da wahala. Ai da mu a bar gari ba wakilci bai da daɗi. Wannan shawara taka ta yi daidai. Saboda haka na gama shawara Sa'idu yake so ƙanina Sa'idu na baba shi zai rike wannan garin har ije ita. Haka ma yayi. Wannan shawara taka ta yi daidai. Yana da natsuwa da tunani da iya tafiya da jama'a. To saboda haka shi wannan gashi namu ga da ya zama kuma. Kai dai sai addu'a. Idan an je can a taya mu da addu'a. Ba taya ku da addu'a ba ni ma nan ina da bukatan addu'a har in je lafiya na dawo lafiya. Insha Allah rabbi. In Allah ya to haka ne. Saboda haka abin da nake so da ke kenan to Allah. To yanzu mai gida ba zan iya bin ka bane tafiyan nan. Yanzu kowa ya tafi ba da iyali ba sai ni ne zan dauki matata in ce ta haba dan Allah dan annabi ki rika tunani mana. To shikenan. Allah kai ku lafiya. Ya dawo da ku lafiya. Allah kai ku lafiya ya da ku lafiya. Allah ya tsare. Allah kiyaye. Na lafiya. Na gode. Na gode. Yau. Bari. An gaya maka ɗan labe. Ina jin ki wallahi. A duk wanda ya ce zai mulki jama'a wallahi sai ya yi haƙuri. A dole. A duk wanda ya ce zai mulki jama'a sai ya yi haƙuri wallahi. Ai ni yanzu ba abin da yake damu. Kin ga yanzu babban ma dai farin cikin da nake. Da sarki ya tafiyan nan ya ban mun rukun nan a hannuna na garin nan. Amma yanzu gashi garin nan yanda ya tafi ya ban mun garin nan lami lafiya. To haka nake sa rai in Allah ya dawo ya samu garin salami lafiya da kuma miƙa mar shine godiyar da nake wa Allah. Amma babban abin da nake so ki daɗa taya ni da addu'a. A baka da matsala in Allah ya Allah ya taya riko Allah ya baka iko riko in Allah da yadda ya tafi ya bar maka amana zai kare shi hannu bibbiyu. Inda kike bige ni kuma ɗazu na manta da na fita na yi aiki a kawo wasu kaji an kawo. An shigo da su ana ta gyaran su masu tsari. Na ce masa rijiyar nan ya cika da ruwa, ka zo ka shiga kai wanka. Ka tsaya kana ta nuku-nuku. In ba za ka maka ban in shiga in sha in yi wanka in yi bundun-bundun. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ce mai kiran ke daɗin ci. Amin ya Allah. Ranke daɗi albishir ɗin nan daɓa-daɓan kajin nan ranke daɗi. Da daɓa-daɓan mangwaron nan ranke daɗi. Allah ya ce mai ke kiran ke daɗi. Allah ya ce mai ke. A tsaya. Ni fa ban gane me kake nufi. Allah ya ce mai ke Ka kiran ke nufin ka daɗi. leƙo ta kuma? Allah ya ce mai ke ki. Allah ya ƙara miki mutunci. Allah ya ce mai ke ki. Ina jin ka. Allah ya ce mai ke ki. Allah ya ƙara miki mutunci. Awo. Allah ya Haka baka a ce ya dawo. Allah ya ce mai ke kiran ke daɗi. Allah ya ƙara miki mutunci. Yanzu na gane nufin Allah ya ka. taimake ki. Haba, na gane zancen ka. Allah ya ƙara miki mutunci. Allah ya Salamu alaikum. Alaikum salam.
A'a, ba kuwa muka ya gidan ya? Wallahi ba kuwa kuka yi. To, san da zuwa. Dama na zo ganin mai gari ne. Yarinya ba ki ji labari ba? A mai gari ya keta hannu. Yana ƙasa mai tsari. Ya tafi gaida Allah. Sosai mako. Ban ji ba wallahi. Sai dai kuma dama na kai mishi ƙarin mijina ne. Babban magana, Alika gari? Ta fa zo da magana. Allah ya taimaki ranki ya daɗe. To ai dama matar sarki ce. Allah ya taimaki ranki ya daɗe. Gaskiya ne wannan haka yake. Allah ya taimaki ki ranki ya daɗe. Me matsalar naki da mijin naki? Dama ya sa na je na rinto ba mutane kuɗi ne akan kuɗin cefane. Ya salam. Yanzu kuma mutane sun zo sai magana suke mun akan kuɗin da na zo na ranta. Kuma ya zo na mishi magana ya ce ya dai kama ni da faɗa dai ya ce ba zai bani ba. Shine na zo na kawo ƙaran shi. Matsalan fa kenan. In dai ka ji matsala mata da miji akan kuɗin cefane. To, nawa kika je kika ranta? Naira 50 ne. Kai, ya salam. To shikenan ba damu. In Allah da in dai naira 50 ne zan baki. Kin ji? Ai ta hakuri ina da dan canji a nan. Yawwa. Ga naira 50. Ka shigo? Nagode. Kin ji? Ki ji ai ta hakuri dan Allah. Nagode. Yawwa. Nagode. Kin ji in matsala ya taso kuma ki zo ki same ni. Nagode. Yawwa. Sannu ko ki gaida gida. Nagode. Yawwa sai an jima. Matsala ne. Sai dai hakuri. Yayi. Za ka je gonan ko? Zan je in cika umarni. Yayi. Ke daɗe. To shikenan. Gonan nan ta bayan gari. Allah ya taimaki ranke daɗe. Wancan gonan ko? Ranke daɗe. Ya kamata. Sai ka da. Sai dai ranke daɗe fa abin nan ranke daɗe. Ai ba ka da matsala. Ba ka da matsala. Allah ya ƙara miki mutunci. Je ka ci gaba da aiki. To shikenan ranke daɗe. Allah ya taimake ki ranke daɗe.